Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na. Inda ku ji cewa soyayya ta yi ƙarfi tsakanin Alhaji Kasim da kuma Ma'u. Inda ƙannen Alhaji wato suka ji cewa Alhaji Kasim yana son Ma'u. Inda suka gizo suka haɗa wani makirci domin su zo su kashe Ma'u. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda kuka ji cewa yayar Rufaida ce da ta ji labarin cewa Alhaji Kasim yana ƙaunar Ma'u kuma ita yake shirin aure. Tun bayan da su Rufaidan suka je suka haɗo lefe na shopping ɗin inda za su zauna, inda ta sa kwamandan Alhaji na babansu wato Comrade da su shirya su haɗa 'yan daba domin su zo su kashe Ma'u. Inda a lokacin ne shi kuma Alhaji Kasim ya je gidan su Ma'u domin su zanta da maganganu kala-kala irin nasu na masoya. Sai su kwamandan suka shigo layin tare da 'yan daba domin su zo su kashe Ma'u. Ba don komai ba illa baƙin cikin da yayar Rufaida take yi wa ƙanwar tata na cewa Alhaji Kasim ya juyar da hankalinsa zuwa kan Ma'u. Inda a lokacin ne yayar Rufaida ta ji baƙin ciki ga abin da ya faru. Nan dai ta shirya su suka je har ƙofar gidan su Ma'u aka yi sallama da Ma'u. Inda daga bisani daidai shi dai Alhaji Kasim suna tare da Ma'u a daidai soron gidan. Daga leƙowar Alhaji Kasim sai ya ga zunzurutun 'yan daba tare da makamai. Inda ita ma Ma'un tana leƙowa sai ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba komai ne ya firgita ta ba illa waɗannan makamai da ta gani manya-manya a gurin waɗannan 'yan daban wanda yayar Rufaida ta turo domin su kashe Ma'u. Inda Alhaji Kasim ya shige gaba ya tare Ma'u, ya ce duk wanda ya yi niyyar kashe ta to ya fara kashe ni in dai da gaske kuke. Kuma duk wanda ya sake ya mana wasa da makami a nan wajen sai na sa an ɗaure shi. In kuna musu kuma ku tsaya. Nan dai kwamandan Alhaji na baban su Rufaida ya ce, Alhaji Kasim na san ka kuma na san waye kai. Amma dan na san ka ba zai hana mu yi wa Ma'u abin da muka ga dama ba domin ita ce ta turo mu. To shi dai kun san kwamandan Alhaji ba abin da yake ƙauna face kuɗi. Dan kuɗi yake aiki kuma in ba shi da ko sisi yakan kira yayar Rufaida wadda ta turo su domin ta turo mai da na kashewa. Inda a lokacin ne Alhaji Kasim ya ja gefe ya zaro daloli a cikin aljihunsa. Nan dai ya ɗaga su ya yi farar da su. Ya ce wa kwamandan cewa in dai kuka tafi zan tura ma na akawun kuma zan baka kashi yanzu ka raba sauran abokan naka. To shi dai kun san halin kwamanda da kuɗi baya ganin kuɗi ya ƙyale. Nan dai ya saki fuskarsa ya cillawa ɗayan abokansa a makamin domin su riƙe. Nan dai Alhaji Kasim ya ce ba iya wannan kuɗin zan baka ba in dai na baka na ji cewar kun zo layin nan domin ku yi wa Ma'u wani laifi sai na sa an ɗaure ka kuma ba za ka ƙara fitowa ba. Nan dai ya ce ya ji ya ba shi dai kuɗin, nan ya ba shi suka juya suka tafi. Daga tafiyar tasu ne yayar Rufaida ta kira shi ta ce ya kun gama da Ma'un. Nan dai ya ce mata Hajiya wallahi muna zuwa muka tarar su Ma'u sun je unguwa. Ta ce to ka shirya gobe in sha Allahu za ku koma. To Ma'u dai ta ji daɗin abin da ya faru na ganin yadda Kasim ya shige mata gaba domin ya kare ta daga sharrin muggan 'yan daban nan. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar liking, ka danna mana alamar subscribing, wanda hakan shine zai bamu damar samun sharhinmu da zarar mun ɗora.